哎，那妈，你这个母亲现在来吧，你出来吧。Ubangiji zai iya jarabtarsa ta kowace irin siga, kai irin taka jarabtar kenan. To amma alhamdulillah tunda ka dawo gida lafiya Allah ya kiyaye gaba. Nayi kaman yadda ka ce nayi. Ka ce in tattara dukkan abin da muke da shi. In siyar, in je in sai mana gida a wata unguwar. Nayi kaman yadda ka umarce ni in. Na tabbata kuma yanzu zaka so ka ga yaranka. To an samu akasi ba sa gida yanzu domin sun je batun admission ne a makaranta. Haba kin gani kin tattara komai kin lalata kin zubar kawai kin gyara abu da hannun dama kuma kin lalata shi da hannun hagu. Ina fa prison a tsare, na gaya miki shekara ta biyar a tsare, na ce da ke yaran nan su dana fita ko'ina, ki musu kulle, ki tsare su zama mutanen girki, kada su fito waje su gamu da mutanen banza su lalata su. Na sha gaya miki wannan abu, amma shi ne yanzu a sheke na kika tura yara su tafi sun tafi wani magana a dimshin ɗin me. Wane ne ice da ke za a yara za su je su yi wani karatu, karatu me za su yi? Shi kenan wato wulaƙancin za ku min kenan, tunda kin ga bana nan kin tattara komai kin lalata min cikin gida kenan. To wallahi tallahi ba ku isa ba, daga ki har su gaba ɗayanku kulle zan muku, wallahi ba ku isa ba. Tattara ku zan yi yaran sun dawo daga yan sun je daga yau ina sun da fita ko'ina. Ke ma ko ba ki je ko'ina ba, kullum gidan zan rufe. Tunda da na menene ya za zuwa lalata min gida daga kawai na tafi to a prison bai ban gani ba, me ban gani ba? Na ga mutane da yawa an kawo su da rashin da cin amana da rashin mutunci da kwarata ma, duk na gansu ki lalata min kwata kwata. Ba ni da gaba da haka kawai ki kama ki tura min yana wani waya da mushi da rashin dimme washe da kika tulas. Da zaki duba cikin zuciyata da kin ga bacin ran da ke cikin ta. Ni fa yar science ce, amma aka bani sashin fa yare. Ha. Shi isa kika ga gaba daya raina ya baci kamar mara lafiya. Haka ne, ki haƙuri. Duk yanda mutum ya samu, idan ya samu da yawa ya gode wa Ubangiji, haka idan ya samu kaɗan ma ya gode masa. Ina jin ki, na san ba za ki faɗa ma abin da zai sa raina ya baci ba. Ko ke fa yarwata, kin ga har na ji daɗi da kika yi dariya. Hello ma. Eh mana hanya. Kamna. Ki kamna karsuwa. Me fa? Ina ce ta kira ni ne ta baci. Alamu akwai abin da yake faruwa. Daga ina kuke? Tabe ku nake nace daga ina kuke? Daga makaranta muke abba. Makaranta? Makaranta? Makaranta ban su za makaranta wa binga ku zo koya kuwa magana makaranta nan gurin? Eh? Wato shikenan ta saboda ni bana nan. Eh shikan da na bayar bana nan a cikin gidan nan, wato shikenan ku yake kenan uwar ku ta dai muku gidi kenan ku zo ku tafi ku rika rashin mutunci ko? Ba za ku iya zama ku yi kulle a cikin gidan ku kuna mata? Kuna mata saboda ni bana nan, sai dai ku fita ku tafi inda ku ga dama kurun, ku dinga yawan banza dobi a cikin gari, dai wani nishaya shake nan. Ta me ku nake yi? To sai ku ga mun abin da ku je ku yi makaranta. Ina ce makaranta ko me ku je ku kai? Abba takardar admission din mu muka je duba. Takardar admission? Takardar admission ko? Tana ina? Kafewa akai. Oh, kafewa akai? Kafewa akai? To za a balle. In dai kafewa akai wallahi za a balle. Karatun ba za ku je ba. Allah ya dawo da ni cikin gidan nan. Zaman da nayi a can na koyo karatu iri-iri, ba a banza zan zo na samu kuɗi wannan gurin ba. Ba za ku je makarantar ba. Daga yanzu ku ne zuwa ba inda za ku ƙara fita. Wuce. Wuce.
wato shi kenan saboda ina cikin gidan to zama na furin zaka dauka shi a banzar zauna dai dai kula ga ina magana ta ba ba da wani nasara da wani ne ko ya tsaka babu shakka akwai duhu a cikin furucinsa koda kuwa zaki duban tsinaki zuwa kalmarsa ta ƙarshe zaki ga baya farin ciki da dawowarsa shi dai kawai yafi damuwa da ficarin kin ga batun karatu kuwa dole ne a dauke shi wani irin mahakura wani wani irin magana kike wallahi Allah kai ba sai na ma rantse miki ba amma na yi imani da Allah cewa mun bar karatun boko kamar yadda aka yi manya-manyan tarihi suka wuce idan babba yana magana ki saka hankalinki da nutsuwarki saboda daga kalamansa shine amsar tambayarki wannan kalmar taki tana da buƙatar fassara a gurin umma domin har yanzu baki wadatar da ni da kalmar da zan gamsu da ita ba ya tunani na aka ce idan kare ya ji hannun maguzawa da daktuwa yake domin ba shi da wani sukunin da zai iya yin haushi ballantana yayi kururuwa wani lokacin nakan yi tunanin cewa azababban ciwon ciki yakan sa mutum tunanin cewa zai iya fa mutuwa a kowane lokaci tunda nake a rayuwata yake haduwa da mutane kala-kala daban-daban ban taba haduwa da mutum irin mahaifinku kin so ki tsoratar da ni umma dama yana da wani laifi da kika boye mana baki sanar da mutum a farko ba da a ce a iyanan abin ya tsaya mada da sauki amma mahaifinku mutum ne mai azaba kwakwafi mai bincike mai tsananin bacin rai gashi da zargi da sa ido yanzu haka ya umarce ni da in gaya muku cewa ku sani daga yanzu duk lokacin da zai fita daga gidan nan zai kulle mini sai yayin da yaje gama uzurinsa ya dawo babu wanda ya isa ya motsa amma kan sanar da kutin yanzu kusa ne ha ba umma sai ka ce wasu beraye an kulle mu a cikin gida an hana mu yin mu'amala da kowa ha ba umma rayuwa za ta yi a haka maza haɗiye furucinki kakki kuskura ki furta wata kalma domin furtata zai iya ja miki kwanciya a gadan da babu wanda yake sha'awar kwanciya a wannan gadan. Hello. Na san cewa kiwo na ne ya karbe ka. Shi yasa idan kai fishi da nake baka minti 30 yayi yawa. Ka san cewa na shagalta da shagaltuwa irin naka. Na halkanta da halkantuwa irin na tunaninka. Ranka guda su kutum daidai yake da in sadaukar mishi da rayuwata ga baki daya ko da hakan zai jawo dan karamin yakin da zai asara rayukan mutum dubu sai ba dauke waya kashi dauke waya banna ba ni waya kake ji hello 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 uba ku ta kuci wallahi uba ku ta kuci ke wato ne sai ba abin da za ku mai da ni kenan sha sha sha
na gaya miki nace da ke waya in za ku yi waya ko da kauce za ku yi waya ta fara kira na ta ku nasan nan baki waya abinda fara gaya miki kenan eh amma sai kin mari shashi a cikin unguwa a zo amare nake nan ba sabon da nake yi ba ina cikin gidan ma ina ɗakin ma kenan ba mu ta ba amma kira sore kuna magana da shi saboda kun mari shashi billahi lillahi la ku ji je cika da komo ina waiki tana ciki tana charge da komo ita lambar mai fi kace kuma kika samu ta wannan suna saboda shi ne ya ta kina jira da kyau daga yau nayi miki doka nayi muku doka daga ke har da sai baga bade ku na muku doka kada a saki rike min waya a cikin gidan nan kada saki rike min waya a cikin gidan nan ba zan yi ta ba saboda za ku mai da mutane ba san abin da suke yi ba sai ku kama wato in kun faki idanu ku shiga daga can cikin ƙure daki ku sa fulo ku danne kanku ku dinga yin waya da samari to ba zai yi ba ba zan yadda da wannan ba ba kuma za a mun wannan rashin hankali a cikin gidan nan ba za ka ki ga yau ita ne sai ba ki ga mata dama na ga mata kuma zake maki kara ga mata ku fita hanya ta ku bina hankali ita kanta wata kuma kyale ta kawai nake kuma jin kadan ita ma zan ku kwaci ta waya saboda ka sai ku kiyaye daga zuwan da duk zai kira ku ta waya ban kuma ba kuma namiji nake so ba ko wacce da take kira ku ta waya a cikin kawayenku ko wacce da take kira ku ta waya ku bada lambar wayata a fara kira ta kunna in ji wane ne menene me yake nema me za a yi sannan kuma sai in ba ku yarku magana a gaba na kuma dokar da kafa kenan kin ji abin da ga miki na sha to ku kiyaye ba ku kiyaye ba kada ku gaba da fushi na ba kakan guje yin digirgire saboda kada kai asaran da zai saka kai da na sani Nusaiba ban fahimce ki ba maganar ki tana buƙatar fassara mai haske haka ne wani lokaci kakan guji wasa da nama a dada shin bakin zaki domin kuwa idan ya kwace to ba naka bane jiya litinin yau litinin har yanzu dai ana jika domin ban fahimce ki ba kin ga yanzu ya ce idan za a yi waya ma sai dai a yi amfani da tasa kin ga zancan kiran Faisal ko ma waye bai taso ba kana duniya ta dinga damun ka ko mami gadi yau yawa Allah za kai ne wai a wallahi abinci nan na cikin ganima ke ta bini tana lashe min hannu to barin zuba maka ruwan sai ka wanke dai ko a yaga zubai da yarin yake bai da sannu baba yayi albarka zubai yawa baba yayi albarka sannu zubai da yawa sannu zubai da Allah yayi albarka zubai da
hannun ne ya ki fita saboda maiƙo. Dan Allah dan Allah saboda rashin mutunci wallahi wato dan Allah yarinya irin wannan tana zama ka ruwa abuta kana wayan hannu wallahi abinci ne kana wayan wuce mu abinci ne ya dan Allah alaji dan Allah dan kariya ka zambi alaji dan Allah ka hajiya a garin yaya aka barta ta yi mugun ruwa haka wallahi doctor sansin tiles ne ruwa zuba aka shine sansin ya kada ita kawai zuwa yanzu dai mun sami shawo kan matsala dama sakamakon dogon suma da ta yi shi isa ta shiga wannan halin amma kawai zuwa yanzu mun shawo kan matsala amma a dinga kula sosai saboda ta bugu da yawa ci gaba da kula da ita zan je in dawo kai har ki zo ki dama kina wasu bangaro kawai ki zo kina ki nika min surutu aka saboda kawai na da ki yarinya wani abu ne a ciki to me a ciki nace me a ciki doke ta kawai dan in ladabtar da ita saboda laifin da ta aikata ko ban isa ba ya kamata fa ka san cewa ka aikata babban laifin da zai sa a didda kana uba a ladabtar da kai wai hukunta ni nace wai zai hukunta ni za ku hukunta ai ni ne ya kamata in hukunta ta ladabtar da ita yadda mai jaki yake daukan tsabga geza inci 12 idan ga tsabga wa jaki in ya kauce shi ne shi da wannan yinan haka ya kamata in mata saboda na cika in mata kadan wani abu ne a ciki baya ta bace to yanzu da kake ta wannan magana ka san meye dalilin da yasa ta yi masa abin da ta yi masa ba ka sani ba ka bincika ba likita fa sai da ya gaya mana cewa laifin da ka aikata babban laifi ne wallahi ya kamata a ce an hukunta ka a kansa ai shi hukuncin ne ni ma na yi ai na tsakanin da mahaifin daidai da ita ne mata tsakanin da mahaifin amma ka san cewa akwai haki fa tsakanin da da mahaifi dan tai maka laifi ba za ka binciki laifin kai mata hukunci daidai da laifin ta ba sai kai mata dukan kawo wuka da sai ya kai ta gidan asibiti na ga miki aka hanya naki ba kuma ita kadai ba har ke dinnan yanzu kuka ce kuka so ni kuka gaba kuka bata mara kai mara shi mutunci ta kauyen mutun zan yi murje shi in ga abin da zai ba ina je ku ba eh ke din alquran in kina ga mai wannan zai kike da mai kamare ni a aduka na zakai bulala zakai dauko ka da ke da kanni gidan ba kowa kuma Assalamu alaikum ina ai saurun da nake tai ina ta gudu ina ta gudu nake na san inda ta riga ta karu nake ce mun zaki su mutan gidan ina su saka suna ciki ka ce fa ai kulle su nake a cikin gida saboda ni kin san inda bana son wasa yanzu in ina barin kofar gidan na bude ina za su iya bude kofar nan kowa mai zo shugaba na cikin gida ko kuma ita matan su su tafi yawo ita ma ta fita inda ta gada ko ta tambaye ni ko ba tambaye ni ba dama haka nake wai kai yaushe za ka yi hankali mutumin da ya tafi kurkuku ya je ya yi shekara 10 amma bai hankali ba shi ne ka zo ka samu kudi ka kulla al'umma a cikin gida a daina wannan al'ada ba yanzu idan Allah ya kawo gobara ne kake so yanzu na dauka yaron nan ya canja rayuwar ku ta canja ta koma irin ta al'umma ai da abin zai tsaya iya haka ma inna da ba haka ba domin kuwa ya zo mana da wani sabon abu wanda ba addini ne ko al'ada ya zo da shi ba kuna tsoron kada mutane su kalli abin da wata irin fuska wanne irin tatsuniya kike ga ya mun ko kuma wasan kwaikwayo wanda muke kallo a cikin talabijin
Ai dama ta ne ni bazan iya barin abin nan a zuciyata ba gaskiya sai na ga ya miki danki san halin da muke ciki. Yanzu haka in zai fita sallar magriba wallahi sai ya rufe gidan nan da kwado. Sai yayin da yaje dasan nan zai gobe. Kuma kafin ya fita duk wata halitta da take gidan nan in aka cire mu da ni da yaran nan gaba ɗaya sai ya kore su. Yanzu gaba ɗaya ya kore wa yaran nan kawayansu ba su fada kowa su kadai suke rayuwar su sai ni. A ce rayuwa ta yi wa haka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na gare da kika gaya mu. Ki haƙuri zan ɗauki mataki akan wannan abubuwan da ya ɗauko. In Allah ya yarda. Kin ji ko? ‘Yar uwata, wannan ita kace ce mafita da ya kamata a ce mun sani. Kuma ita kadai ce daman da muke da ita. Idan muka bari ta kwace mana, to wallahi ba mu da wata dama. Kamar yaya? Ina nufin mu sanar da inna halin da muke ciki. Saboda an riga an mai da mu kurame makafi a cikin gidan nan babu wanda Allah ya rage mu a ciki. Kina ganin hakan ba zai jawo mana wata matsala ba? Wacce ban taɓa tunani ba. Ni fa gaba ɗaya na gama tsorata da al'amarin Abba. Idan ya aika ya kira ni, gaba ɗaya babu abin da jikina yake so kalla. Gaba ɗaya na gama ruɗewa da na tsorata da al'amarin Abba. Kinga, wannan ita kaɗai ce mafita. Mu samu inna mu gaya mata, saboda yana jin maganarta. Amma idan muka zauna wallahi ko? Haka, da yamma kawai sai mu je mu same ta mu gaya mata. Kinga, mai fa ban za mu je hira wajen ta. Ina tare da ke ƴar uwata. Bari mu ci gaba da. Mun zo mu gyara miki mayafin ki ne. Kin yi wani yafe irin na mutanen da na ƴan ƙauye. Kinga, barin gyara mata. Duk dai abin da kuke so ku yi mu. Amma dai shekaru ne suka je. Na ma wata mamaye da ke son ganin da ke. Kinga, na san halin ki. Ki dama Allah ya halicci muryar ki na. To ni ba na san rayuwa. Kun dai na baya ji kaɗan. Fa ki buɗe muryar ki gaya min yadda zan fahimci abin da kike nufi. Kin ga wannan ta fi ki zaƙin murya. Menene? Wata matsala ce take damun mu a cikin gidan nan. Wata babu wanda zai mana maganin ta sai Allah sai kuma ke. Matsalar da muke ciki ba za mu iya zuwa mu gaya wa wani wanda yake a waje ba in dai baki ba. Tamkar kurame muke kuma makafi a cikin gidan nan. Abba ya yi mana ɗaurin talalar da ba za mu iya sakewa a cikin gidan nan ba. Har ta kai ƙawayenmu ma sun daina zuwa gidan nan kaka. Da suna leƙo mu mu gaisa amma saboda yawan tsangwamar da Abba yake musu ba sa so har sun daina zuwa. Abin ma. Dan Allah inna kin ga fa har makaranta ya hana mu zuwa ba arbu ba boko rayuwa zai yiwu a haka kuwa. Dan Allah inna ki kwato mana farin cikin mu da muke yi a da kafin Abba ya dawo daga gidan yari. Dan Allah inna. Kunga ku kwantar da hankali. Yana ɗaya daga cikin abin da ya zaunar da ni gidan nan ke saboda so nake yi sai na warware duk waɗannan matsalolin. Da suke da hukumin Allah ya yarda. Farin cikin ku zai da. Allah ya yarda. Kinji ko? Ya, kinji ko? In Allah ya yarda. Farin cikin ku zai da. Kinji ko? Kinji ko? Mun gode. Ya.
ka gane wannan abin da ka dauka to ka sauke shi kaga mutanen unguwa sun fara gudunin ka ba kaga wannan abin da ka dauka wannan matakan da ka dauka to mutanen unguwa sun fara gudunin ka kadina kana ji na kadina takurawa yayanka ka tsaya hurumin matarka shi ma akwai fa iyaka matan nan taka tana da yan uwa tana da abokai ka ce zaka takura musu to dama ina ne magana da nake yi ina magana akan tarbiyar su da kuma ina jin tsoron kada je su tsaya wuce wuce ashin wai kana nufin har yanzu baka girma bane baka da hankali yanzu shikenan maimakon ka zaunar da yayanka kai musu wannan fada ni ce zan ringa zaunawa in ne maka fada Hashimu auhan mama kake mu to idan bacci zaka yi ka gaya mun in aje magana ta sai ka tashi daga bacci to yana kiya guri in Allah ya dai bala ba za sake ba dan saura kwana uku ko ma ba zai kai kwana uku ba za mu tafi kauye da yaran nan zan je in hada su da yan uwan su na kauye su saba da su kuma da inda akai dan gaishe gaishe ɗan rashe rashe in ka kai su su yi gaisuwa to ai dama kwanaki ne kwana ɗaya za su yi ko kuwa kwana ɗaya au Hashimu kai ne kake da ikon da zaka yanke mun lokacin da zan dawo da yaran nan koko ni ce nake da ikon da zan yanke lokacin da zan dawo da su to ba yanzu ba idan kuma da magana kai ba wata magana da za a yi wuto ko akan wani dabar wallahi ta zai yi ba sai kuma ki kobra sha nake na ji lokacin da ta ciki ba ta ce dan Allah ka daina wannan dabi'a mara tushe kuma sannan idan ka ga bata nan sai ka ce zaka dan Allah ki zaka ta mun gogo ki ce gogo ki ce ki ba bata ce ba kuma ganin idan ta ne yasa ba na kau da kai na shefa ba an jera fa zai ba da ko mu kudi saboda Allah da Annabi kun dan Allah ka ko mu kudi kubra ah yanzu kin ga kin bada ki kwada nan fakin boye na duba cikin ake nan banga kwada nan fakin to mun kwada kwa daya nife ba za ka yanzu biyu in na kai biyar rai zai baci abu to mun da mu kudi ba hudu da ba nake da Allah wannan haka ake yi dama ana kike zo kike kike san da nake da mace wahala ni wallahi kike yi ne fa kike yi ina ga mutu wallahi a koma daga ciki dan kulle ba za sai da Sadiqa Sadiqa saboda an kaje ma mai gadin su baya bari ka shiga shi yasa ma abba kwatkwata bana son zuwa to abin da nake son fahimta shi ne ta ciki ne ake rufuwa ko ku a waje yake sa su haka ya kulle ta baya ta gaba yake rufewa ba za ka taba tunanin ciwar da mutum ba a cikin gidan ba akwai wani lokaci ta kira ni a waya har sau uku ban samu dagawa ba sai daga baya kira ki har so bakwai baki daga ba ai na san tatsuniyar gizo ba ta wuce ta oyi dama na san zancen da zaki min bai wuce na admission dinki ba wallahi ko kadan ina cikin wata damuwa ne da dukkanin zuciya za ta tausaya mata musamman ma idan kika san halin da nake ciki a halin yanzu da ake ciki mun je mun duba
ba admission letter din mu an ce mana mu dawo saboda an kafe wasu a bango to mun dawo din ma mun tadda abba a bacin rai ma ya ce ma karatun ba za a yi babba abin da za shine gaba ɗaya hankalin mu ya tashi a halin yanzu abba ya hana mu ci gaba da yin karatu me kuka yi masa bayan wannan ma idan zai fita sai ya kulle mu ta baya da mu kulle ya hana mu ganin kowa kuma babu mai zuwa wajenmu to yanzu menene abin ne abin ne yana ga Allah kuma yana gare ki dan Allah ina so ki turo min number exam officer din nan saboda in shi maybe in yawa mu abba magana kila ya saurare shi to shikenan kada ki damu gani nan tahuwa to ni ma na gode Allah ya kawo ki lafiya sai an ji to wannan ai zalunci ne wani ai wulakanta bil adama ne to ko dai kaza a sa ta a kulle ta to ko kaza dai aka kulle ta wata ran ba za a buke ta ta je teku ba ko a zama mata abincin ta cire Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam, wai. Eh? Mazigiru. Mazigiru wannan makoci na? Oh, wato wannan shi gode. Shi gode, zuwa nan. Ina gajiya alhamdulillah lafiya lau ai saboda na kula ma cewa kai ne shi yasa da na leka naga kai ne na tabbatar kai ne shi yasa ma na buɗe ka shigo da gana ba so nake a shigo mu gida ba ba zagir kai ma ka sani dan haka da daga can ma na sa ku haɗura barka da shigo lafiya lau assalamu alaikum lafiya ka ya gidan alhamdulillah ya kai alhamdulillah wato Alhaji Hashim abin da ke tafi da ni to hali na zaman ta kewa na makotaka wata abace mai girma a addinin musulunci shi yasa na hango wani abu wanda na ina ta juya shi a zuciyata na zo in same ka ne kuka zo in same ka sai naga cewa in zo in same ka shine yafi zama masalaha gaskiya ne dan gane abin da yake faruwa a cikin gidanka
Yau abin da yake faruwa shine ka kulle iyalinka a cikin gidan nan da ƴaƴanka da matarka ka kulle su babu inda za su ci ba za su ga kowa ba kowa ba sai kansu ba ba za su yi mu'amala da kowa ba kuma kowa ba zai yi mu'amala da su ba Alhaji Hashim wannan takurawa ce kowane dan adam da ka sani yana da haƙƙi da Allah ya ba shi to wato ba zagiru kai fatanka kenan ka gama wai dan Allah dan Annabi yaushe za a saurara mu ne in saurara a cikin wannan dan Allah da Annabi wato ashe kenan kai ga katanga ka gatawa leko mu kake ta rubun goshi kana kallon mu cikin gida kana ganin me ake yi shi yasa ma ka zagaye ku zo ka mun zuri abin da ibar kenan ko ba sai na leko ba duk mutumin da ya kwana ya tashi a gari a wannan kowane ne shi yau ko mutun yazo ya san cewa kulle cikin gidanka kake ka kulle daki ka kulle rumfa ka kulle falo ka zo ka kulle wannan babban gate da ake fita ka kulle iyalinka a ciki to abinda nake ji maka tsoro shi ana muna gudun kar wata gobara ta faru a cikin gidan nan naka to baka bane me wannan saboda Allah me wannan saboda Allah ku zauna a masallaci nan an yi zancen nan nace da ku ni wannan tsarin gidana ne matata ce fa da yana kadara ta ce to matarka da ƴaƴanka ai in matarka kadararka ce ƴaƴanka ba kadararka bace tunda wani ne zai gani ya ce yana so ya aura ka kulle a cikin gida kawai mu bude kofa yana ta fita ai ta kallon sa a cikin unguwa kai naka ƴaƴan fita suke ana ganin su kulle ba nake yi yanzu wannan a ga mun laifin da nayi ni dan nayi kulle na kulle matarka da yana a cikin gida kadara ta ce ba Allah ya shi wannan ba kulle bane to amma kusan ƙarshen magana abin da zan ga maka wallahi in kai ake siya dawo wallahi in kai aiki siya dawo to shi kuma muna funcin fa muna funcin in kai shi baya dawowa nace baya dawowa tambaya ce saboda Allah ku da yi mun shi a cikin unguwan nan a zauna a yi ta muna funci ne ana cin nama na dau shi ne abin da ake yi wallahi a zauna a yi ta surutu ku na kulle gidana nayi ka to gidanku ne ku ka gina matanku ne matarku ce yayanku ne dabba na ku bane fa dan Allah dan Annabi sai ku sarara mun dan Allah ko bani in yi kulle a gidana dan Allah da Annabi to kafin tafi ina da abin da zan gaya maka to hali na makotaka wajibi ne sai na zo na gaya maka gaskiya to tilas ne wannan to ba zan hakura in zuba ido ina ganin abin da ba daidai ba ana yin sa ban ce komai ba har ga Allah nan da laifi to ni kuma kulle a cikin gidana wajibi ne in ci gaba da yi dan ya halatta mutum ya kulle a gidansa saboda Allah kuma ka sake min irin wannan ka tafiyar ka kudin kar ka sake min irin wannan ko ba ringa maka wani abu kwado zan nemo karamba in kuma daura shi a kofar gidan in na daura shi dirin daga an murde mun kwado na san kai ne domin duk yankin nan gaba ɗaya ba wani karfa ka maka ana murde mun kwado na zo na gaida ma aisan da zan dawo maka Allah wajen aisan da zan tafi da kai duk da daga min irin wannan mallam jika shike zan gaya ma bude mun eh za a bude maka ba gidan ka bane dole a bude ma jika haka ake yi kar ka bada mun karbi aba mallam za ku zo kudu ku kama ku duka musu rutu ka zo har cikin gidana ka zo kana gaya mun cewa wai kaza kaza ana balla mun kwado na san kai ne domin gashi ne naga gurin ai gidan ka akwai tirmiya jikin katanga dan kake ta ka zo ka rigale ko mu sai ku zo kuna da kamun kai kana kamar da haka in aka burde mun kwado na gani dan aka kwado an murde shi kai ne wannan zaman kadaicin da kuke a cikin gidan nan ba kowace halitta ce ta iya irin wannan zaman da kuke a cikin gidan nan abubuwa da dama suna faruwa a duniyar nake jin su kamar tatsuniya sai gashi yana faruwa a kaina rabon da naga halitta ko mace ko namiji a cikin gidan nan har na manta sai zuwan nan naki ne sai ba ki dauka wannan abin ka lokaci ne tamkar iska da take jiji ta zo ta wuce ki dauka wannan abin haka ne shikenan wato saboda ni yau an wato ana lekowa an ga na manta ban kulle gidan ba
kika zo kika shigo ta karkashin kofa kika zo kika sami yariya kike zaki hure mata kundi saboda kuma ku da hankali to wallahi ki gaya wa duk makotan ma da suke nan gurin da baban nan kitana masa duk wani kwacin da yake nan gurin ni ba na so a zuwa ga shiga mana rayuwa haba da Allah me wannan ne na sani cewa akwai alaka da makwataka akwai nasaba duk akwai su amma ba fa uwa dai uwa dai bai dan haka abin nan saurara dan Allah da Annabi fita fita ki bani guri fita sai mu bariki fa ko ku shi ta girgira ta ne nan gurin na shaki fita ba kiran wasu kamar da su kuma mun da kai kawai daga shike nan na samu na dan yi mantuwa ba da ku kwaro kai sai ba ba ku kwaro ayi rufe kuma ba zai bata mun rai dalili duk mutumin da ya dauko nauyi akan sa yace zai yi kira abu Allah to wajibin sa ne ya hakuri da irin miyakun maganganu ko bakin ciki da daga cusa masa a cikin zuciyarsa irin wannan dan haka bai bata mun rai gaskiya abba ina son ka yanke alaƙarka da shi mutumin da ba shi da aboki ba shi da wata kyakkyawar alaƙa da mutane abba dakata sadiqa wurin tsaye dake ba daidai bane ki yanke alakar ki da duk wani mutumin da ke alaka da shi ah ke ma manta wa kike a irin karatun da muke da ke a baya ai na ga ya miki manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam la yajuzu sayyi'atu bis sayyi'ati baya saka mummunan aiki da mummuna duk abin da kai manzon Allah komai ciwon abu sai sai ma kuma isaka maka da abin da yake mafi alheri ki rike wannan a cikin zuciyarki kada ki yadda abokan alaka ki ce zaki yanke alaka da mutum in kin yi haka ba kowa ce irin ta addinin musulunci ba kowa wata dabi'a ce ta wasu mutane wanda ba su da alaka da addinin musulunci Allah ya maka albarka amin abba nagode to kai ne ma kai ma saboda naga ba ku ne wata iri daga Abuja kake ba na san aje a ta surutu ana ya madi da ni shi sa kawai shi to kai ka shigo kai ma kuma iyaka kada eh yanzu abin da ake nema zan je in kirga ku ba magana san san ake bane ne shikenan fa kawai fa tun a waje ma in ka ga mun sai in ga maka mu hudu ne ni ne da matata da yara na guda ai bai da wannan ma zan duba masan cikin gidan da kuma shekarun ku na masai dan bala'i ma a san san din sai an duba masai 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 an duba shi a sansan ah to wannan abin da kuma da wata manufa a ciki na roku ne da mutum yake tsoro na roku da shi eh doka ce kaga duk diba wannan ba doka magana zani ba kai dai tsaya da kadan wa'annan da kake gani dai mu hudu ne kuma ma yara na yana ne to amma yanzu to manyan mutane ma fa a Abuja yawanci suna gayyata ta office din je in zauna musu kaga kuma yanzu ai kaba yaya anan yin mu za ta fadi ko baka ji ba yamba za ta fadi kaga dalin kaga irin abin kenan ai ka gani kuma saboda hauka ake yi sai in kai ka falo ka shiga uwar daki ka shige habban daki da ya mata a gidan ai ina dala tsaya ni za mu ji so ka ta kira ka zan kira maka iyali na ka zo ku zauna da kanan gurin da ya ka dauki din rubutun sa da komai da yadda aka yi kansa da komai da komai abin za ka yi mu kenan kun iya wannan za yi ni kuma ina da kanan na kallon ka ƙara sani kuma zo kai kafin ina zuwa daga ta daga na ba I'm going to go to the house. Na ce baka mu hudu ne yara biyu ne kawai da matata ba
alhamdulillah. To rubuta mana kanka tafiya. A bada tulo matan saboda nan ya. Duk mata ne. Mahaukaci duk mata ne. Ba ki ce zan ce ka ba za ka shiga mun gida ba. Ka za ka fara tulo mata saboda ni hauka nake. Da farko dai yanzu zamu fara. Daya bayan daya. Ya sunanki? Sunana Zubaida. Sunan mahaifin? Alhaji Hashim. Sunan mahaifin? Hajji Yakuba. Wace makaranta kike? Government Data Secondary School. Ya sunanki? Sunana Nusaid. Sunan mahaifinki? Alhaji Hashim. Sunan mahaifiya? Hajji Yakubu. A'a. A'a ba haka bane. Kuma dama ba ke kika haife ni ba? A'a. Wallahi sai ta baki ce ba. Ba haka nake nufi ba. Umma. Dama ni sai ba ba jini na bace? Ba ba abinda nake niyya faɗa ba kenan su fitar baki ce ba haka bane. Babu wani salo ko dabara. Da zaka rufe maganar da kike son ki faɗa amma ke ba mahaifiyata bace ba su ai mahaifana wace ce ta haife ni ki Ajiya zan tafi zuwa gobe insha Allah zan dawo in cikin wannan gaba da wannan tunda na ga gida zan dawo insha Allah ina barku da shi Ah, hello? Kana jina? Bari zan kira ka anjima kan dala, zan kira ka. Eh. Sai ba. Yaya me faru? Tambaye ki nake me faru? Me menene nake kuka kuma? Abba duka ko wace ya za ta so ace. Ta san usulinta me kyau ne ko mara kyau tana da iyaye kuku. Shigarta ta kai. Me ya kawo wannan magana da Allah da ni? Me ya kawo wannan magana ki kuma? Mata shaida mini cewa ba ita ta haife ni ba. Ita kuma ita gaya miki haka? Ita ce ta gaya miki haka? Kwanta da hankalinki. Ya hakuri koma cikin ɗaki zan zo same ki. Kira mu kuma. Kubra. Aja kubra. Abinda kika yi kin kyauta kenan ke dama kenan ke ba za ba yake zama matar rufin asiri ba sai dai ba ta tonan silili me aka yi me aka ce nayi me ce ga mata me kika ce mata kina ga mata kika ke baki kika fita ba wace shiga mata wallahi subuta baki ce Alhaji Bale ba da gangan nayi ba wallahi baki dai subuta baki kai ba billahi liziki yayi ni har na zai subuce ni ma amfuki ba an gurba wallahi haka ake yi muna zauna ana rufin asiri ana rufa juna asiri ke zaki mutunan silili kuma to na baki awa daya tashi zaki yanzu ba zaki jiki sabita ki je ki sabe ta ki gorore abin da ke gaya mata ki gorore wannan matsalar ina gaya miki kubura ki je wallahi ki sabe ta yanzu ina gaya miki haka
daga mun zo mun zauna ke muna rufa juna sai ce ko sai kin mutum mun lakanci haka ake ke zanan ke zanan ke zanan ke do idan to na silin za a yi kai ma ya ci abin da za shi ba ka ce din ba ni zai ki ci gaba to mala ke wannan mun lakanci da kawai da tuta ba sai je Subhanallahi haba yar uwata a wannan tsohon daren kin zauna kina kuka me kun a ce kina bacci me yayi zafi haka ni sai ba kike san matsayin kina da matsayin ya wacce take da iyaye take da uwa da ni kuwa fa ban san matsayin na ba yar uwata kun mu fada kanta ta ƙarya ta kanta akan zancen nan ba haka yake ba dan Allah ki kwantar da hankalinki baba a halin magana me ya kawo ta idan har ba gaskiya bane me zai sa umma ta furta magana ta furta ki kwantar da hankalinki umma da abba su ne iyayenki ta ya za in yadda kake taya za in yadda kake mafa ba za ta ƙarya ba dan Allah yar uwata ki daina wannan kukan ni ma za ki iya sani nayi kuka ki daina kuka ki haƙuri dan Allah dan Allah ya hakuri me ya faru haji ki magana mana me ya faru ta zuba kanta cikin tafiyar yin nan fa haji ka faɗa mata gaskiya kaga halin da ake ji yamma ba take ta ja mana tashin hankali menene ya faru ne sai me ya faru yi min magana mana abba wallahi idan har baka faɗa min wace ce mahaifiyata ba sai na aje abin kunya da yan jaridu za su samu abin da za su rubuta za su aje shi a kundin tarihin su da ba za su taba gogewa ba wallahi duk shekara irin wannan sai an samu abin da za a dinga tunawa da shi cewa ya ta kona kanta da gidansu da iyayenta da duk abin da suka mallaka haji ka gaya mata zancen gaskiya dan Allah gaya mata gaskiya ko za a tsone idanuna ne a kasa ban dan jagora ko kuwa an sani a duhu ne dan in gaza fahimtar kaina to wallahi wannan hanyar akwai duhu a cikinta wallahi abba kafin na irga uku kai gaggawa sanar da ni abin da yake boye domin a shirye nake da na kona gidan nan na kona duk abin da yake cikin gidan nan a ni sai ba dan Allah kada ki kista ashanan nan dan Allah ki saurara wannan zance yana da bukatar nutsuwa dan Allah ki sai a kake kirga kake kirga dan Allah dan kake kirga bari bari ga miki abin da ya faru kamar ki bani shekaru kamar 20 da suka gabata shine wani al'amari ya faru ni babba abin da yake mun farin ciki nan da kwana 6 ko sati guda za a zo a yi tantazo kan nan ai ta guda na ranga da guda zaki shiga daga ciki shine kullun abin da ya rage kana magana kana manta ni ba mulata na shi ko a'a to kuma ke mulata na shi ba ba da kina magana kunya ba ni ma da ke ganna ba akwai jin kunya ba amma kuma Allah ya tuba idan zan yi magana da ke ai magana jin kunya ta gani ko ba haka ba in ka dora mana aure ki ka shiga daga ciki wato shikenan yanzu za ki kawo abinci sai ki ta jin kunya ka abinci ma ca a to in ba haka ne ca da ki din zage ni zan koya miki ba da ake kirki dan wata kila miki ya ba ha ba dai abbas
Dama kana nan? Sarar ce ina rai. Wane ne? Shine Abbas. Dama na zo in taki murnar auren da zaki ne. An ga mun cewa nan da kwana shida zaki aure. Dama kaga wanda zan aura. Kuma tun kafin mu alƙawarin aure da shi, na ga ya mishi cewa idan ka zo, zan bar shi in koma gurin ka. A dalaga. Abbasar. Ai a da kenan. Da ne wannan magana take, amma yanzu ai ta riga ta wuce. Abbasar. Ba irin magana wani abin nan. Dan Allah kai hakuri iskarta. Abbas, mu shiga ciki. Kai Abbas ina ga maka ba ka kiyaye wallahi da aka yi mi wato yarinyan nan saboda kai baka da tunani ma kwata kwata baka da tunani ma kamar ina mata wayo wallahi ka yadda yarinya kai tafiyar ka ka fata a cikin wahala da wulakanci da hauka ma na zo na taimaka yarinyan nan ina magana kana so sakunne a to ai ji nake kamar ta tsunya kake mun ko kuma wannan shirin nan da ake a gidan radio Rai da Gingoro saboda zancinka ya fi kama da wannan Abbas ka san da kake magana kuwa da wa nake magana Inspector Hashim to bare ka je in ga maka a bangaren soyayya kai titiri ne ba abin da ka sani take your time ina ga maka yayi kyau take your time I will deal with you ina ga maka wallahi an ki ai take kana baka okay ba kai ba you will take your time of course to shikenan you will see I will deal with you I will not see anything you will see I will deal with you ai shikenan kar ka damu kar ka damu just take your time ni na san me zan maka na sani abin take kana huta ciki gidan ban da gidan namu ka rage ne ah me rage zai ne kake ni bari kani ne kake ta me rage sadakin sadaka ta kada ba sadakin tan nawa ne karka ta kada ba ina ga maka ba bazan taka ka ba Allah mana kana taba ni to wala kake yayi to kuma na ga maka I'm going to wait for you zan jira ka I will do with you je ka ina baka ka ga rage me gani wato Saratu ni abin da yake takeici yanda akai Abbas ya fada cikin wannan al'amari anyway duk da haka dai mun bi kasa guyo ba a matsayin mu na jami'an tsaro wato mun baza yaran mu mun sa yaran mu su je su tabbace karkashin kasa akan wannan al'amarin a bisa dalilin menene ya faru har haka ta aka fada cikin wannan zaman amma ya kamata in kin san wani abu kamar da al'amarin shi Abbas ki sanar da ni yanzu a ganinki ba shi da wasu makiya da yake yin gaba da su gaskiya a irin standing da na yi Abbas ban san yana da wasu abokan fada ba to amma dai Allah shi ya baro kanshi sani inspector me zai hana ka dawo kamar yau gurbin Canada in ci gaba da soyayya tunda yanzu ka ga babu Abbas Sara take da. Are you serious? Why anyway, I don't know. To ko da shike dai well, ba komai. I welcome the idea. Ba wala ba insha Allah. In fact, kin ma tuna mun ma. Kin san shi irin wannan. Akwai wani abu shi da ya kamata ki biki. Eh. Ingo jinda. Ne shi. Wato wannan cikin da kike gani. Shine na farko a wannan nahiyar tamu ta Afirka mu a matsayin jami'an tsaro mu aka kawowa aka ba mu shi aka ce mu jarraba saboda energy booster ne mu a matsayin mu na wato jami'an tsaro mu aka kawo sample ni test saboda aikin eh an ta kawo da bakar kyau kuwa da gargajiya a tsere da kyau gaskiya ne wannan yayi aiki tsere da kyau gaskiya ne to yanzu abin da sai faru ina ganin ai ba matsala ko ruwa ci karka mutiyar ruwa ba shi mu dawo
to to wallahi na sai ba kin ji abin da ya faru to shine yasa ku da kafa ba ku wannan dokar gaba ɗayan ku nake na sa bana son ku fita ko ina to to duba ba wani abu ne gudun abin da ne nima kada a aikata mu shi yasa ku ga ina ta killace ku ina jin tsoro kada a ce a zo an samu ta ramuwa ta fado kai na wallahi gudun kar abin da ke Kamar da ba. Sai ba. Sai ba. Sai ba.